Allah da wanki oga. An samu harkan nan wallahi dib sai ma ka ganshi oga na gama dib gege. Oga sai ka ganshi fa amma ba fa na son fa wannan kalewa lan nan naka. Kawai in nazo harkan nan ayi ta shaf oga. Da ƙyar na to wallahi da ƙyar na dauko shi daga wani gida ne wallahi da ƙyar wallahi. Dan isa saurin kai ma haka yake. Amma yanzu dai ina zamu haɗu. Oke kan kwana. Ma haɗu to ga nan zuwa. Allah ta yi yoga. Ka gani da wannan sabga ko? Tsamana. Shi da kyau. Oga. Kalli sabgan nan ga ganta oga. Yadda ta kuma wallahi. Are mata ta taɓa ka jinama ne ko wannan ko oga? A wato wakan wani. Wallahi ragon wasu bayan Allah ne ina ji ma na marayu ne ma wallahi. To kuma da san abubuwan da za a ce maraya duk ba kayan sata bane to ni ma maraya nan ne kuma shi kenan sai daga cikin hakkin marayu akwai ka kati ba komai ai ba wani matsala bane oga wani abu ne na san yadda zan yi yanzu ya za oga duba sabgan nan no yake nawa zaka bada oga duba sabgan nan what hey dume oga wurin da jira oga za ka sai mun sabga 3,000 naga ai ba siya za ka ba oga ba ya za dauko ragon sallar gidan mutanen kawo ma ga ce oga 3,000 to ni ma inda kai ba 1,000 ki kara mu ba 1,000 ki kara mu to na kara ma 1,000 sai ka ji wannan ka siya 5,000 ka siya 5,000 kai a ga wannan ba oga kaga duba na wannan 5,000 din yanzu oga lale mun kudi na ko gama duba shi to oga dubai mako zai ki mako an yi ya ga gaskiya 1,000 baka wanda kayan sata ne wa zai san ma 5,000 what haka nan ba muna yi ba ragon sallar wasu ne ba sallar nan ba yanzu da bare kira ni ma dai wanda nake kawo kayan nan yayi me wanda yake kawo da Allah ka bani ni in fita nan in wuce gida ma oga ni ba sai mun tsaya muna wannan ba kai wannan wai shine kai wai lafiya ne kai ma lafiya malam kai wani musulmi kauye ne lafiya ne kin ganta ko assalamu alaikum alaikum ba kana duba mun rago kana tawo wallahi uno ta tashi magana zai ya kai wai me yake nufi ne anan ne ke ka samu wannan rago din wannan ragon na Alhaji Habu ne na dusan nan an ka dusan tana can gida ma tana jan so mu je sa masa dusan ragon Mallam Habu mun bi Mallam Habu da gudu ba mun bi Mallam Habu da gudu ba wando wannan ragon mu ne wannan ragon gasi nan ka totuwa barayi ne mu dun gon mu gola ke ragon mu yafi ko ne girma ta yi ta nan wurin muka gane ta wai mu barayin raguna ne ko me kake nufi ne babban kasar gumun furoniya ma da kai ba na ka ja ka sai wannan rago wallahi ƙarya kake yi ƙarya ne muna na Mallam Habu ne yau a wurin dan da ne oga rike shi oga baroniya kwana muka yi ba